sannu uban maza sadauki babban ubanmu Alhaji Abba Usmanu na gaida giwa mai gona da shanu kun ga bafulatani ne Abba dan garin Gwandare da halinsa girma sannu uban maza sadauki babban ubanmu Alhaji Abba Usmanu na gaida giwa mai gona da shanu kun ga bafulatani ne Abba dan garin Gwandare shi halinsa girma namiji uban maza sadauki babban uba ne Alhaji Abba Usmanu mun gaida giwa mai gona da shanu gashi bafulatani ne ga dattijo mai dattako da halinsa girma namiji uban maza sadauki babban uba ne Alhaji Abba Usmanu na gaida giwa mai gona da shanu gashi bafulatani ne ga dattijo mai dattako da halinsa girma farko zan kira rabana da yaban basira alkayyumu in ka gode masa sai ya kara alhannan da iya yawa zai ce ya gyara shi ne ya yi lamarin waka na yi zarra ya Allah da ɗan hikima ka da ɗan dabara kai mun taimako rabana da da bani girma sannu uban maza sadauki babban ubanmu Alhaji Abba Usmanu na gaida giwa mai gona da shanu kun ga bafulatani ne Abba dan garin Gwandare shi halinsa girma Allah ƙara tsira ga annabi mai Madina wannan wanda ya wuce kowa bunka Allah shine wanda ka bai wa Qur'ani da sallah sannan zai ceto a ranar alkiyama sanya mu muna cikin ceton mai Madina dan darajar ɗakin ka Ka'aba mai girma sannu uban maza sadauki babban ubanmu Alhaji Abba Usmanu na gaida giwa mai gona da shanu kun ga bafulatani ne Abba dan garin Gwandare shi halinsa girma farko sallama nake al'umma gare ku musamman 'yan ƙasar Kamaru ga ɗan uwanku ni ne zazzabi da kullum nake a gabanku gani da waka wacce naiwa ɗan ƙasar ku Alhaji Abba Usmanu mai taimakon ku wannan ɗan garin Gwandare mai hannun girma namiji uban maza sadauki babban uba ne Alhaji Abba Usmanu na gaida giwa mai gona da shanu gashi bafulatani ne ga dattijo mai dattako da halinsa girma masu kace na ce ku bar su hakan za su bar mu mai hasada da gashi ta yaya za ya fi mu Allah ya amince mana yau lokacin mu an buga tambari gashi ko a ina aji mu hansi ya fito gidan kowa za a gan mu Allah ƙara lamani ka da ba mu dama sannu uban maza sadauki babban ubanmu Alhaji Abba Usmanu na gaida giwa mai gona da shanu kun ga bafulatani ne Abba dan garin Gwandare shi halinsa girma Muhammad Abba gode wa sarki wanda ya ka yi maka kariya har ka ga garmakiyanka ba na gari ba baki suna cin arzikinka ga turmin gida dole ne a buga a barka domin kainuwa babu mai jewa ya shuka don haka hasada zai wuya ta hana ka girma sannu uban maza sadauki babban ubanmu Alhaji Abba Usmanu na gaida giwa mai gona da shanu kun ga bafulatani ne Abba dan garin Gwandare shi halinsa girma ka zama girgije mai zubo da ruwa a ɗiba alƙalamin rubutu kake asalin ka gamba masu zuwa biɗar taimakon ka kana ijaba kaga ashe ka ja masu ja maka babu riba falbe labarinta akwai asali ku duba kai ba fulatani ne ba zan ki ta goma shi ba namiji uban maza sadauki babban
Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kashi bafulatani ne ga dattijo mai dattako da halinsa girma. Ka zama girgije mai zubo da ruwa a diba, alƙalamin rubutu kake asalin ka gamba, masu zuwa bidar taimakon ka kana ijaba. Kaga ashe ka ja masu ja maka babu riba, balbela farinta akwai asali ku duba. Kai ba fulatani ne ba zan ki tafo mashi ba. sannan uban maza sadauki babban ubanmu. Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kun ga bafulatani ne Abbo ɗan garin gaunare shi halinsa girma. Saukin kai irin naka ne ka zama wani, ga haƙuri da kyauta gidanka ana ta layi, ga ka da dattako halinka ake ta koyi. Baka barin batun gaskiya ko wani juyi, dole halinka bin mai ya ƙona raye. Shi tsara da suka baya hana gamji girma. sannan uban maza sadauki babban ubanmu. Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kun ga bafulatani ne Abbo ɗan garin gaunare shi halinsa girma. Bakin rijiya ba gurin ka bane makaho, in aka zo sarauta ta tsuntsu a baiwa shaho. Masu tarar ruwa a kwando kuma ba su baho, gandara babu shakka da ɗanku ake tunkaho. Duk kamaru ana alfahar da halinsa jigo, abba ashe mutan ƙasar sana ba shi girma. namiji uban maza sadauki babban uba ne. Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kashi bafulatani ne ga dattijo mai dattako da halinsa girma. Giwa na kitakun daban da na rakumi ne, zaki ko a daji a dole a ce uba ne, ko gona ka je abu hali ne daban ne. Ni dai dukka halinsa na ga abin yabo ne, don haka masu kin nasa na kin gaskiya ne. Kifi na ganin ka kai mai sanya koma. sannan uban maza sadauki babban ubanmu. Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kun ga bafulatani ne Abbo ɗan garin gaunare shi halinsa girma. Fannin arziki fitaccen ɗan kasuwa ne, fannin ilimi fitacce shi masani ne, fannin taimako sadauki mai kokari ne, fannin juriya fitaccen mai gaskiya ne, kuma sannan manomi mutum kuma haziki ne. Furta kamar sana tabbata sai an yi fama. sannan uban maza sadauki babban ubanmu. Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kun ga bafulatani ne Abbo ɗan garin gaunare shi halinsa girma. Ya gina kamfani da yawa a cikin ƙasarsa, don yayi taimako ne ya ba da gudunmawarsa. Ya gina kamfani na suga da kwatankwacinsa, wato kamfanin gishiri a cikin ƙasarsa. Ya gina kamfanin fulawa kuma ba kamarsa, da sauran kamfani da yawa kuma masu girma. namiji uban maza sadauki babban uba ne. Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kashi bafulatani ne ga dattijo mai dattako da halinsa girma. Kai har ma kasashen waje fa ana fadarsa, ya gina kamfanis a Faransa ana fadarsa. Malam je kasar Italy kaga kamfaninsa, malam je kasar Italy kaga kamfaninsa. Alhaji Abu ya yi nisa shi arzikinsa, burinsa ya taimaka jama'a su daina fama. sannan uban maza sadauki babban ubanmu. Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kun ga bafulatani ne Abbo ɗan garin gaunare shi halinsa
ka mutum ne dan halali, duk wani arzikin duniya ya dau misali. Ya zama mai yawan dukiya ya samu mali, ga ƴaƴa nitsatsu da ba sa yin jidali, sannan gashi dattijo ga tsantsar misali. To da ubangiji na da yi ka ya baka girma. Sannu uban maza sadauki babban ubanmu, Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kun ga bafulatani ne. Abbo ɗan garin Gaundare shi halinsa girma. Kai duk arzikin duniya Allah ya bashi, wanda yake musu to ya je Kamaru gidan shi, gani ya koriji gidan shi wane misali. Ko da gani ba tambaya da ganin gidan shi, ya wuce duk zaton ka girmansa da kyau ka gaishe, sai dai a kasashen waje idan yana da girma. Namiji uban maza sadauki babban uba ne. Alhaji Abba Usman na gaida giwa. Mai gona da shanu gashi bafulatani ne. Ga dattijo mai dattako da halinsa girma. Kai duka arzikin duniya Allah ya bashi, wanda yake musu to ya je Kamaru gidan shi, ko kuma kamfanoninsa ko gona ka gaishe. Girma ba iyaka girman gonakin shi, shanu raƙuma ka gare su iya ganinka, gonar tasa komai akwai da bayyana ma. Sannu uban maza sadauki babban ubanmu, Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kun ga bafulatani ne. Abbo ɗan garin Gaundare shi halinsa girma. Mai wannan irin arzikin a cikin halitta, to mai jingina da shi ma baya tsiyata. Roƙo na ga Allahu zandan ya halatta, inda ka sanya abu a nan duniya ya huta. Ya Allah ka sa lahirarsa ka ɗaukake ta, aljanna ta firdausi sa ta zamo makoma. Sannu uban maza sadauki babban ubanmu, Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kun ga bafulatani ne. Abbo ɗan garin Gaundare shi halinsa girma. Al'ummar ƙasa ta suna addu'a gare ka, domin sun shaida da kyawawan halinka. Al'ummar ƙasar ka suna addu'a gare ka, sun maka addu'ar haɓaka maka arzikinka, kuma manyan ƙasa ta suna addu'a gare ka, sun ce abu na ƙoƙari aka baka girma. Namiji uban maza sadauki babban uba ne. Alhaji Abba Usman na gaida giwa. Mai gona da shanu gashi bafulatani ne. Ga dattijo mai dattako da halinsa girma. Alhaji Abba Usmanu Allah taimake ka, ranki ya kara ɗaukaka ka duk lamarinka. Shirin mutum da aljanka take mai kiyanka, shirin dare da rana mai nema kar ya ganka. Ya Allah ya kyautata ƙarshen rayuwarka, ranki ya kara lafiya kuma ya daɗe ka girma. Sannu uban maza sadauki babban ubanmu, Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kun ga bafulatani ne. Abbo ɗan garin Gaundare shi halinsa girma. Giwa kin wuce tukunya girman jikinki, giwa an buga da ke dole gada ta barki, hanya kin wuce ke tara haka za a barki, rana kin fito na gawa zai sha gabanki, mai yin hassada a kan kashi zai yi raki, gwamma ya barka in ya kiyashi zai ga fama. Sannu uban maza sadauki babban ubanmu, Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kun ga bafulatani ne. Abbo ɗan garin Gaundare shi halinsa girma. Giwa kin wuce tukunya girman jikinki,
giwa an buga da ke dole gada ta barke, hanya kin wuce ke tara haka za a barke, rana kin fito na gawa zai sha gabanki, mai yin hasada akan kashi zai hiraki, kuma ya barka in yaki yashi zai ga fama. Namiji uban maza sadauki babban uba ne, Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu gashi bafulatani ne, ga dattijo mai dattako da halinsa girma. Bauna saniyar sakewa zai sha gabanta, mai neman gawan kare shine zai wahalta, mai neman gawan kare shine zai wahalta, bari ba ta magani inda rabon wahalta, in ko ya kiji zai ga hoho cikin jigata, kar da ya ja da ikon ta'ala zai ga fama. Sannan uban maza sadauki babban ubanmu, Alhaji Abba Usman na gaida giwa. mai gona da shanu kun ga bafulatani ne, Abbo ɗan garin Gaudare shi halinsa girma. Alhaji Abba ya kira ni da na je kasar shi, ya yi min karɓar arziki da na je ganin shi, da na zo an ka buɗe ƙofar gidan shi, na hango shi na zaune a harabar gidan shi, tafiya zai yi lokacin ya jira don ya ganni, mun gaisa ya ce a kai ne falo na zauna, muka gaisa ya ce a kai ne falo na zauna, ya ce min ya Modibo babban mai gidanka, ya ce min ya Modibo babban mai gidanka, na ce masa Modibo yana maka kasar ibada, na kirawo gwani na a waya so ka gaisa, babbar giwa Modibo kai kayi taka. Alhaji Abba ya karrama ni cikin mutunci, Alhaji Abba ya karrama ni cikin mutunci, mun ɗau lokaci muna zaune cikin gidan shi, mun ɗau lokaci muna zaune cikin gidan shi, na ci abinci na sha ruwa a cikin gidan shi, na ci abinci na sha ruwa a cikin gidan shi, turawansa sun zo ya gabatar gare ni, turawansa sun zo ya gabatar gare ni, ya gabatar da ni gare su a cikin farashi, ya gabatar da ni gare su a cikin farashi, sai da shi baturen ya juyo a gare ni, ya yi min sallama da turanci a gare ni, ya ce min su suna san al'adan bahaushe, ya ce min su suna san al'adan bahaushe, mun yi maganganu da yawa a cikin nishadi, Alhaji Abba ya karrama ni cikin mutunci, Alhaji Abba ya karrama ni cikin mutunci, ya yi min goman arziki ya yi min karamci, ya yi min goman arziki ya yi min karamci, ya ɗauko kuɗi Alhaji Abba ya bani, ya ɗauko kuɗi Alhaji Abba ya bani, dattijan arziki haka ne zan kira shi, dattijan arziki ne haka zan kira shi, domin ya mutunta ni ya yi hidima gare ni, domin ya mutunta ni ya yi hidima gare ni, mun ɗau hotuna da shi har yaran gidan shi, daga ƙarshe muka yi sallama a cikin mutunci, ya ce min za ya je garin Marwa cikin ƙasar shi, ya ce min za ya je garin Marwa cikin ƙasar shi, ni kuma za na dawo ƙasar mu cikin aminci, ni kuma za na dawo ƙasar mu cikin aminci, bayan mun taho akan hanya ku jiyo ni, bayan mun taho akan hanya ku jiyo ni, almuru ya riske mu akan hanya ku ji ne, mun yi waya da shi ya ce mun yi dare a hanya, mun yi waya da shi ya ce mun yi dare a hanya, gara mu kwana a garin Marwa albarkacinsa, babban hotel ɗinsa ne ya saka a bamu, babban
motar ɗinsa ne ya saka a bamu, ba ni ɗai bane da tawaga ta ya sa a bamu, har ma da wasu kun ga sun ci albarkacinmu. Nan ma yayi hidima yayi abin bajinta, nan ma yayi hidima yayi abin bajinta, ya sake ɗauko kuɗi masu yawa ya bani, ya sake ɗauko kuɗi masu yawa ya bani. Ni ko na ce Alhaji banna haka ka bani, abinda kai min na ji daɗi na gode Allah. Alhaji sai ya ce in karba a cikin mutunci, bayan ban yi sallama da asuba muka tashi, bayan ban yi sallama da asuba muka tashi, mun shirya muna ƙoƙarin tafiya kuji ne, sai ga Alhaji ya fito a cikin mutunci. Alhaji Abu yayi addu'a'i a gare mu, Alhaji Abu yayi addu'a'i a gare mu. Mun shiga mota muna daga hannu gare shi, mun shiga mota muna daga hannu gare shi. Alhaji Abba ma yana daga hannu gare mu, Alhaji Abba ma yana daga hannu gare mu. Na tafi na yi kewa ina tuna halin girma. Namiji uban maza sadauki babban uba ne. Alhaji Abba Usman na gaida giwa. Ga dattijo mai dattako da halinsa girma. Mai wannan hali ta yaya ni za na shi, mai wannan hali ta yaya ni za na shi, mai kaunar mutane ana ta yaban halin shi, ya san ya kamata da dattako gare shi, mai yakana da kada kawai ci ne gare shi. Alhaji Abba Usmanu mai halin girma. Alhaji Abba Usmanu na gaida giwa.